Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku ta wani sabon shirin na daga masu kallon mu, a inda muke amsa tambayoyin da kuke turo mana ta shafin na zumunta wato Facebook ko kuma ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari. Yau ma za mu amsa tambayoyi da ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari da kuke turo mana. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mun samu tambayoyi masu ɗimbin yawa, amma za mu fara da tambayar Nasir Muhammad Nazir, inda ya turo da tambaya akan cewar Nazir Muhammad Nasir, don Allah ku sa tashar ta yanda waɗanda ba su da high definition wato HD za su iya morewa shirye-shiryenku ba don mu ba, don Allah. To, alhamdulillahi, Malam Nazir, da farko dai muna godiya kwarai da ake kallon wannan tasha ta mu ta Arewa 24. To, wannan ƙaura da muke yi daga Nilesat zuwa Utelsat ya faru ne sakamakon tambayoyi da muke samu daga mutane masu kallon mu a ko'ina cikin faɗin duniya cewar suna buƙatar a sami wuri wadda za a kalle mu garau ba tare da wata matsala ba. A ƙarshen rana za a ga in banda wata tasha ko ɗaya ko biyu kowa yanzu akan Nilesat. Saboda haka wannan tasha ta Utelsat 16A za mu koma tasha ce wacce na sani duwa da suke bangarori da yawa na duniya za su ga mu garau kamar da ake fema da yadda ake kallon mu da Nilesat. Kuma a ƙarshen rana shine dole saboda yanayi irin na sadarwa na zamani, so dole sai ita Utelsat sai irin kamar mutane da suke da HD decoder ko receiver kenan za mu karba za a faɗa su za su yi ganin mu a halin yanzu saboda samun ci gaba da aka samu na yanayin harkar sadarwa da kuma yanayin harkar kayayyaki na zamani. Kan wannan zancen yaji ba zai iya komai ba. Sha ne na transmission na zamani kawo wannan za ga duk kayayyakinmu daga kan kyamarori zuwa komai duka high definition ne, kuma da suke da HD gaskiya su ne kaɗai za su iya kallon mu halin yanzu akan Utelsat 16A stock 16 East 10804. Ashiru Isa Tsoma, salam, na gagara samun ku yanzu a Nilesat. Kun ce za ku tashi akan Nilesat. To, ina za ku koma? Joy TV ko Ceros ko kuma Senegal? Menene frequency naku tare da symbol din? Assalamu alaikum, Malam Ashiru Isa. Mun tashi akan Nilesat mun koma Utelsat. Frequency ɗinmu kuma shine 1080 for 16A, sannan kuma symbol rate ɗin da za ka iya horizontal, kuma symbol rate ɗin da za ka iya samu mu shine 3000. Musa, aminci ya tabbata a gare ku, dukkan ma'aikatan Arewa 24. Ni ne naku Musa Idris daga Sudan, kuma dukkanmu muna alfahari da ku fiye da yadda kuke zato. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Musa, mun gode da wannan sako naka da kuma fatan alheri da kai mana. A zahirin gaskiya dama ita wannan tasha an buɗe ta ne domin dukkan wani matashi, kuma muna yaɗawa ne domin ku gani kuma ku ji daɗin abin da muke yaɗawa, wala Allah na ilmantarwa ne ko faɗakarwa ko kuma tunatarwa. So a kullum kofar mu a buɗe take domin karɓan shawarwari irin naku, kuma da dukkan wani abu da kuka ga kuna da buƙatar ku ba da shawara, insha Allah muna maraba da wannan shawarwari da za ku ba mu. Da fatan insha Allah muna sa ran za mu rinka shigowa ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka, har da ku wurin kuɗin ma nan Sudan, domin mu ga wani irin abu za mu iya ɗauka domin mu kawo yaɗa wa duniya su masu gani insha Allah. Mun gode da wannan sako naka. Anas Muhammad, barka da warhaka. Ina jin daɗin shirin daɗin kowa na Arewa 24, amma dai da za a sanya fim ɗin shakatawa, za kuma a nuna wa'azantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Na gode sosai. Malam Anas Muhammad, abin da zan iya cewa game da wannan shine, ai idan dai kana biye da mu a cikin fim ɗin daɗin kowa, dama waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin manyan abubuwan da muke amfani da su a cikin daɗin kowa. Domin a ƙa'idar rubutu daman mana da layukan labarai guda uku. Akwai layin labari da ake ce masa A story, akwai layi na biyu da ake ce masa B story,
akwai layi na uku da ake masa story. Shi layi na farko da ake ce masa A story din nan wato shine abu da ya shafi nishadantarwa. Duk wani abu da nishadantar da kai za ka ga akwai shi a cikin wannan layi. Alal misali za ka ga a cikin daɗin kowa akwai inda za ka ga an biyo sallo a guje, akwai inda za ka ga sallo yana shirme ya zubar da ruwan shayi. Wannan shine muke ce layin labari na uku. Shi ake ce layin labari wato C kenan, C story. Shi amfani C story shi ma nishadantarwa ne, amma duk wani abu da zai iya baka dariya shine muke amfani da shi a wannan layi na C story. Shi ko B story shine faɗakarwar da ake nunawa a ciki. Za ka ga cewa duk wani mutum da yake ƙoƙarin wato ya kawo wani abu na aibu a cikin society, wato ma'ana a cikin al'umma inda yake zaune ya kawo wani abu mara kyau, to lalle ko ba jima za ka ga cewa wannan abun wato zai zama ƙaiƙayi ne kuma kamar shekiya. Idan kawo zaman lafiya a cikin inda kake zaune to sai ka zaman lafiyan ya shafe ka. Idan ka tada hankali ka tada kura, lalle wannan abun kai mata na zai zo ya same ka, so da kana da ƴan uwa, kana da ƙanne, kana da abokan arziki zai shafa ka. So da inda kana bin daɗin kowa daga cikin wato kashi na farko da muka yi har zuwa episode na kusan 7 da muka yi a yanzu zuwa za mu shiga 8, za ka cewa akwai nishaɗantarwa sannan kuma akwai faɗakarwa. Duk da yake faɗakarwa sai kana bi a hankali za ka fahimta, saboda yanzu muka fara labarin nan kuma labari ne wato ba short story bane, ma'ana ba gajeren labari bane ko kuma film normal da za a yi shi minti awa 1 da rabi a gama. A'a, labari da ake bin sa kusan kullun yana tafiya da yawan mutuwa da kullum, kuma za a yi su dewa kafin a gama. To amma in dai kana bin su a hankali kana bin su, malam Anas Muhammad, to za ka ga cewa akwai faɗakarwar.